Assalamu alaikum, ni ce taku Hadiza Ala Abubakar wacce take faɗakarwa akan kulawa da lafiya da jin daɗin jiki da bunƙasan arziki. Yau na zo ne in yi muku bayani akan ulcer. Wai shin menene ulcer? Ulcer dai gyambon ciki ne. Me alamun kana da ulcer? Na farko shine kumburewan ciki, sannan yawaita yin amai da kuma zafin ƙirji alamu ne na mai ulcer. Sannan me ke kawo ulcer? Yawaita shan giya da kuma gahawa wato coffee da kuma cin abinci soyayye da mai yaji shi ma yana kawo ulcer. Sannan stress wato kai da kawowa da mutane suke yi da ba sa samun natsuwa su zauna su ci abinci akan lokaci shi ma yana kawo ulcer. Menene solution to it? Solution ɗin dai shine muna da agajin abinci na kamfaninmu wanda suke taimakawa wajen ƙara maka lafiya kuma su warkar da wannan gyambon ciki. Na farko dai shine aloe vera gel, kamar yadda kuka gan shi yana shiga cikin ciki ne ya wanke kan gyambon nan ya tsaftace shi, sannan kuma ya dinga tsaftace cikin ciki da jini da tsoka yana gyarawa. Sannan wannan shine kamar antibiotic wato maganin da yake warkar da gyambon idan ya je cikin ciki, wanda shi ma an yi shi ne daga cikin zuma ana kiran shi propolis stap, yana da kyau don taimakawa. Sannan muna da super feed of green wanda kayayyakin ganyayyaki ne wanda ba ma samu mu ci akan lokaci, wasu ma ba sa ma cin ganyayyaki yanda ya kamata. So idan ka samu feed of green kawo ya wadatar da kai don ƙara ma kanka lafiya. Muna da kayayyaki da dama da za su taimaka maka don ulcer, amma mun zo muku da wa'innan domin ku ji daɗin jikinku kuma Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Mun gode. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta number wayarmu 08037865690. Mun gode sai mun ji ku.